zazzafan maganar da Ummi Rahab ta taɓa faɗa akan Adam A. Zango. Tonan asiri zan yi a Kannywood. Shine tatal ɗin wannan bidiyo. Idan mai sauraro bai manta ba, Ummi Rahab jarumin masana'antar Kannywood, wacce Adam A. Zango da hannunsa ya rene ta. Amma kuma daga ƙarshe an yi yunƙurin raba su, kuma an samu sa'ar raba su. Sai dai kuma raba nasu ya zama alkhairi a gare ta, sannan ya zama alkhairi a gare shi, sannan ya zama alkhairi ga wanda shi kan nasu ya raba su ya shiga tsakani. Ummi Rahab da ta yi wa Adam A. Zango jan kunne cewa idan ya ƙara cewa ba ta da tarbiyya za ta tona asiri. Sannan Adam A. Zangon ya yi tunanin wani abu zai faru mummuna game da Ummi Rahab ɗin, wanda ya rene ta tun tana ƙarama, kuma dukkan wasu fina-finai shi yake jagoranta a saka ta saboda neman ci gaban da yake na yarinyar. Amma daga ƙarshe sai ya yi wata magana ya ce za a ga bambanci daga lokacin da take hannuna zuwa lokacin da ta bar hannuna. An ga bambanci kuwa, don wanda ya raba su ɗin ya aure ta, kuma auren nata ya zame mata alkhairi a gare ta, da shi kansa Adam A. Zango ɗin, da shi kansa wanda ya aura. Mai sauraro, me ka fahimta a cikin wannan bidiyo?